Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan haduwa. Wato abin da nake son in nuna muku wani abu na janyo hankali. Mun ga nan dai ga dai mu a cikin library na littattafai. Littattafai ne bila adadin, amma kuma duka littattafan nan babu wanda zai tsiratar da kai sai dai littafin Allah Alqurani. Matsalan kun ga wa'annan littattafai da kuke ji da gani a wannan library na library ne mai cike da littattafa na mutane, wani ma kun ga har da hoton mutum. Littattafa ne duk an alkinta su da addini, amma kuma littafin da zai tsiratar da ku ga gurin ubangijin ku shine littafin Allah Alqurani. Kun gan shi na ga jerin littafin Alqurani, ga kuma jerin littattafan maluma. Wannan abu ya isa kowa hankali. Littafin Allah za ka ɗauka ko littafin mutane, dukansu littattafai ne, amma na Allah shi kaɗai ne zai tsiratar da ku a ranar tashin alkiyama. Wannan shine takaitaccen jan hankali da zan yi ga sauran musulmai. Mai magana tare da ku Nazir Haqilu, wa salamullahi alaikum.